Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo inda a yau ga muku bayani inda za ku yi wannan style din da yake kan wannan riga. Ita wannan riga da kuke gani tattaban da aka yi a kanta guda layi biyar ne. Ko na manya ko na yara, yadda na fara shi yadda na yi shi din nan haka za a yi. Amma kamar ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanki ko zuwanka wannan channel baraka, muna roƙo an subscribe da kuma alama ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa. Idan na manya ne akwai breast cup, to za a haɗa breast cup din ba tare da an yi landing ba. To bayan an hada, za a dauko shi wa'annan kyallayen, fadin su inci 4, a ɗibi kyallen kamar inci 4, za a ɗibi kyallen kamar inci 4 ko kuma inci 2 da ko inci 3 da rabi, za a ɗibi kyallen wannan kenan, sai a goge shi, a lakwasa shi kamar haka, sai a goge inda za a zo a fara tura shi kamar haka kenan, kamar haka. Wanga na yara ne na yi ba breast cup. Idan na manya ne breast cup, to za a auna daga inci 5 ko 6, daga inci 6 za a zo kyallen a nan kenan, kamar inci 6 na manya, daga inci 6 za a zo shi, za a jera shi har zuwa hawa 5. Wa'annan kyallayen za a jera su har zuwa hawa 5. Ni zan sa guda 3 ne kawai tunda na yara ne, amma idan na manya ne za a sa guda 3, za a sa guda 5 kamar haka kenan. Za a ta jera su, in ga 1 2 3 4 5, na 5 din shi jito, amma a da kai da zan yi kamar yanzu haka. In ga ni tun da yaba ne zan yi kamar haka, sun ce kuka kun ga step 1 kenan. Sai shi kuma step 2, shi kuma za a zo a shi space ɗin da za a bayar tsakanin su kamar half inches, ko kuma wanda ya fi half inches, kamar rabin inci da kwata, kada ya kai inci 1 space ɗin da za a bari. So kun ga step na 3, duk da ne abin da kawai layi uku kawai zan sa. To shi na 3 yanzu gashi an asa guda 2, idan na manya ne an sa guda 4 kenan. Sai na 5 din sai a juya kamar haka, suna a azo na 5 din shi kuma daga sama, bakin shi inda ba yanka zai kalli sama, sai a dunka, dan ya daga dunka za a bigo da shi ya dawo ta haka. To kun ga gashi na ƙare gaba ɗaya kenan, tunda na ce step 3 ne kawai zan yi. To bayan ƙare sai a zo a take nan, ko ga an take. So daga nan sai a je a goge. yanzu za a sa ayon a goge kamin a yanka wuya. To bayan an goge shi ya kwanta,
sai a lankwasa haka, sannan za a fitar da wuyan round neck ne na manya. Faɗinsa inci 4, zurfinsa ma inci 4 na manya kenan. Na yaran nan shi kuma na yaran nan zan sa zurfinsa inci 3.5, faɗinsa inci 3. yawa muradi dai kawai wuyan ya dan shiga cikin wannan tattaran, ya shiga cikin wannan tattaran da aka yi. So kun ga yanzu ya shige. So kun ga yadda wuyan ya kasance. Yanzu bayan an yi landing an kare, sai a zo a sa stone. Za a jira stone nan ɗaya bayan ɗaya akan wannan kowane layi. Za a jira stone ɗaya ɗaya akan anan kowane layi. Bayan an jira stone, tunda na yara ne, sai nan a zo a ɗan shape data guda, nan a yi data guda, amma sai bayan an yi landing. yawa sai ita kuma wrapper da take ƙasa, ita kuma wannan wrapper already ga ta mun riga mun yi. Ita kuma sai bayan haɗa riga tun wajen sa wrapper za a zo a sata. A foton da yake kan wannan bidiyo, wrapper ta kewayo har baya, so amma ni ban kewaye ta baya ba, kawai iya gaba ne kawai. So bayan haɗa riga daidai ma haɗa riga kamar daga nan, daidai ba haɗa riga kenan, sai a sa wannan wrapper ta kewayo. Amma idan kuma za su har baya ne, so yadda ake sa ainihin wrapper riga haka ake sawa. Kamar misali wanda na riga na yi, kun ga yadda wrapper na sa wrapper, kun ga ba ta yi har baya ba. Amma a ainihin hoton da yake kan wannan bidiyo akwai har baya, so ni ban sa har baya ba. So yanzu nan za ta stone, a nan ma za a samu da stone. Sai hannun, shi ma hannun da yake kan wannan bidiyo, shi ma irin wannan wrapper ce za a yi, a zo a sa akan hannun. yawa irin wannan wrapper ce. Wanda bai iya wannan yake wannan wrapper ba, shi duba cikin videos din na wannan YouTube, akwai bidiyo yadda ake yanka wrapper hannu, wacce in an so a mai ta koma wrapper riga. So irin tace za a yi ya karamari kamar haka, sai a sa a ƙasan riga da kuma hannuwa. So ina da wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Masu son shiga group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram, sai su neme mu a 07063797571. Amma wannan group sai an biya kuɗin shiga, ba free group bane, saboda da yawa ana bin mu a ɗauka free ne, su ba free bane gaskiya, sai an biya kuɗin shiga. Sannan masu son koyon ɗinki ma shi ma a online, shi ma su nemi mu akan wannan namba, amma kuma shi ma wannan sai an biya kuɗin shiga. Mai son koyo ma daga farko, wannan kuɗi ba kaɗan za a biya ba, kuɗi da yawa. Su da Allah wanda bai shirya ba, kawai ma shi neme mu. Sai kin shirya, sai ki neme mu a nan ba da muka ba su. Assalamu alaikum, sai mun sake sadar da sabon bidiyo na gaba.